barkamu da wannan lokaci, barkamu sake sada cikin tasha mai albarka cikin shirin mai albarka. Sunana Sadiq Sali wanda aka sani da Sadiq Kawoje. Insha Allah yau na zo muka nuna maka yadda ake canza IP address, yadda zaka canza IP address na wayanka. Zan nuna maka zaka canza IP address kuma gaba ɗaya zai canzo da ikon Allah. Haka in waka biyo mu daga farko bidiyon haka karshe. Don wayar ran ka lallai baka mana subscribe ba, lallai ka taimaka danna mana subscribe, zaka rata to lallai ka danna. Wannan shi zai baka dama duk lokacin da muka dara bidiyo a YouTube za su dinga sun da kai tsaye a kapta. Na farko da zan je in nuna ma IP address ina ta wani farko sai ka ganshi kafin a canza shi ko. Za mu je settings, za mu zo settings sai mai searching IP address. Ga IP address kala-kala sai mu shiga wannan. Muna zuwa nan ƙasa da IP address ina na yanzu nan. Ka ganshi ko 100.833 ko ka gan shi ko to shikenan an gan shi dai wannan za ka iya copy ma in shi to ka gan shi ko to shikenan. So za mu je mai canjin shi kawai yanzu za mu canjin din shi. So sai mu shiga kaga wanda yake kai yanzu a can ka duba wannan iri ɗaya da wancan ko to yanzu za mu canza wannan. to ya za ka yi sai ka danna kana shiga wannan apps yanzu zan ajiye ma link in shi description. kana da changing IP address kawai sai ka shiga nan. kana shiga haka shikenan zai nuna maka nan kaga nan wajen ba inda zaka danna sai ka danna fly and move din nan kawai zaka danna shi haka. kana danna shi haka to shikenan sai ka dawo da shi. kana dawo da shi haka to datan zai dawo. to bari datan ka dawo ka gani sai ka yi mai sai ka koma back. ya canzu ko kaga ba iri ɗaya da na waccan ba. kaga wanda yake da kaga yanzu wanda ya koma ko ka gan shi sosai dai kaga ya canzu ko to shikenan yanzu kaga ya canzu ana wannan shine IP address na yanzu. to ya canzu akan wanda yake da to shikenan yanzu ya za a yi mu tabbatar ya canzu. bari mu shi koma settings din mu gani ya canzu kuwa da gaskiya. settings din a yawancin ai farko 100 to bari ga mu je za mu je settings. yawa to ga ma gashi nan ma a cikin settings kaga ya canzu ko kaga yanda ya koma yanzu. to haka zaka dinga ka canza IP address ɗinka kuma wannan kamar auto ne saboda zuba wannan shine akan IP address ɗin nan. yanzu da yanda kake son ka canza IP address bayan mintoci duk bayan sakonni kawai kana danna wannan kai abun nan shikenan. don wurin ga lokacin Allah wannan bidiyo ya burge ka kai taimaka mana like kai mana share. mun gode sosai sai mun da bidiyo insha Allah.